Kwari ya kai ne. Kulawa, wani sako nake so in turawa, juyawa, could do flashback to those olden hours. That is when we talk of bitterness and little bit sour. Shin wai kuna tunawa ko dai ku manta ne? Tunanin faman da suka sha wai ya kwanta ne? To zartin da suka sha wai akwai kamanta ne? Sun rayu tun mulkin turawa na da ranta ne? To ai akan ta ne nake batuna, an sa su a layi a matsayin bayi. Ga gungume bisa kafadarsu suna layi, ga duka ga yunwa ga kuka, amma duk da haka an yi musu da baibayi. Sun haye tsaunuka overseas da raunuka, in suka mutu sai aiwatan da wakarnuka. In ka ga zago sai a barka da kamfanka, a wuce cikin dare na mun daji su far maka. Haka za a sa su cikin jirgin ruwa bako, in nauyi yayyawa mutum fa za a jefo. Da saukar su sai gona su girbi zabo, dan kar su ci a bula lebe a datse da kwano. Sun ci bakar wuya, sannan ne wasu jarumai suka yi nazarin cewa su fito gwagwarmaya. Hakansu suka fito babu nuna jan wuyanci, suka karbi yanci independence. Now we need to form, no more so pretenders. The first day of 1960s October to date, Nigeria at 60 together. Kwari ya kai ne.